fa ya haukace saboda kai la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu kai jama'a ni fa yanzu wallahi yarinyar nan sau tarkata ina ta tafi garin su na gaji da wannan zaman ba na shiga gidan nan saboda in na shiga gidan abin sai bu zama yadda ya kamata ni ne kada zai zuru ne fito ni ba ungo daga ki rike yau ki tafi gidanku ba ni ba ki aka ci da wannan zama to wai idan gari ne na maka ne ni kai na daga nake ci da kai ki tafi dauke da kake ki wallahi ba ruwa ki tafi na ce ko to yau wata na nawa da bona da iyaye na ina ruwa na wannan bai dame ni ba ke da ma ki kama yadda tafi wallahi ba ruwa dan Allah ka yawo me kinga alkwanta ki tafi ba ruwa na da ke ba ni ba ke kama da hanyar gaban kama gaban ba ruwa na da ke dan Allah idan gari ka yawo Idan gari me ya faru haka kamalan kai ba da wannan san halin yan gwannan munafikai ne tsiru ka zo ba ruwanka bai ta ka hajiya me ya faru wallahi kaga saurayi na ne ya sa na baro iyaye na wata wajen 2-3 kuma yanzu ya ce in tafi gidanmu kuma ban san inda zan je ba babu ruwanka kama ya da haka ka ne ba ni da kai ki zo mu je sai inda zan kai baka isa ba eh ƙarya kake yi wallahi sai wallahi wallahi da kake kurata kuma wallahi ƙarya kake yi na fasa wannan kyakkyawa guda ka ce kana kurata na fasa